Yawwa boka inyamurin Hausa. Yes. Wannan sunansa Alhaji da mulmulka. Na kawo shi ne a bashi magani saboda kan harkokinsa sun tsaya. Yanzu baya ci gaba amma ƙare mai. Wait. Gaba ɗaya harkokina sun tsaya boka. Gaba ɗaya harkokina sun tsaya kawai da abin da zai yiwu a yi shi kawai harkokina su da haka. Komai a yi, komai ka yi shi. So Alhaji bai mulmika ko me Alhaji na dubu. Komai ka yi abin da nake so kenan harkokina. Dala ka biya buwa hankali mana Alhaji da mulmika. Na ga muka in kana yi magana da yawa sai me da kai zai me da kai wala crocodile. Yawa ko crocodile din ne kamar yadda ni. Kai mun na crocodile. Ana yi magana za mu da shi. Kai mun na crocodile. Ka san what is the crocodile? Kai mun na crocodile. Ai mai mana. Aki da wala yara wala ana yi magana za mu da shi crocodile yana magana a mishi da fu. Na me da ka crocodile ba kai tafiya mai kyau ba. Ai mun na crocodile. Ai mai na crocodile. Sabboki na su bude. Yawa. Wala je me da ke lizards wala. Yawa na lizards din ma zai fi. Lizards din ma zai fi. Lizards din ma zai fi. Wala to. Wala ai mun na lizards. Boka. Ai mun na lizards boka. Alhaji da mulmulka wala is a very problem. Wala to yanzu da magani da zai ina zuwa zai yi magani mai kyau. Magani mai kyau wala in ya tafi dole ta bige abu da ana so a yi ma. Dauki guda da ana. Dauki ɗayan jiboka. Kai! A ce ka dauki guda da. Kai wa yin mutum ne wai. Aba boka kai mun na lizards din kai mun na crocodiles din. A ce ka dauki wan ka dauki to wan da ka dauka wan sai za ka zama gunki wan sai za ka zama gunkin zai fa ba zai fara daya. Wannan mutum yana komai Alhaji kenan. Na fi son komai ya bude. Wannan mutumi ina so in yi mika magana mana. Wannan mutum yana da kudi ne. Kai akwai kuɗi. Akwai money. So amma kuma yana da misala mana. Kaga boka marin kaga. Da kai ku mun gaba daya. Wannan mutum kwala yana da fata wala. Ai shi ba shi da matsala. Ya kwashi duka abu da boka. Ka mun gaba daya. Kai ka ga mai koyi. Kashi akwai kudi ko? Kashi Akwai kuɗi. Okay, don't worry. Ko da ba shi da wana. Zai mishi magani mai kyau. Wana yanzu ma abun da ina so a yi magani saboda ana da problem. Bara dole ma yin wana. Problem da ka ziba wani abu mana. In ka ziba to ba sai ka ziba wani abu za ya yi mai kyau ba. In ba ka ziba wani abu. Ai mun na lizards din. Yes, na lizards. Yes, now ziba wana. Lizards ba. Ka zama lizards. Ya wani mutum ba za. Ya so zama lizards wallahi. Lizards. Alhaji da mulmulka. Wannan ya shika Alhaji da mulmulka. Dala ku je ku tafi mana gobe sai ku dawo dala. Gobe za mu dawo. Yes now. Alhaji boka ya ce gobe mun dawo. Kai boka baka isa ba. Baka isa ba. Dala kai guri mana ba wai magana bai sai ba ne. Wala magani da ina so baka mai kyau mana. Dala kai guri. Baka isa ba boka.